sau da dama nakan ji zuciyata tamkar za ta fashe, amma sai in kasa ɗaukar kowane irin mataki. Mata kenan, haka da ce ma to da faɗa ma daidai ba. Kai masana soyayya sun ce duka irin soyayya da wasu take nuna ma. To a kullum ana so ka kaddara za ta iya rabuwa da kai ta koma wajen wani. Sajida, da sarki Bilal suna soyayya. Kai dakata da Allah. Ko ka ga mai maka kallon ɗan iskan da zaka zo mana da wannan magana. Ina son ka sani Sajida daban take a cikin mata dubu. Amma sai dai akwai wata magana da muke so. Soyayya ba a mata gadara kuma ba a mata izza. Domin ko izza ba za ta sa a maka biyayya. Misti, kamar ya ban gano abin da kake ni. Ashe son ka ne ya cika zuciyata, yanzu kuma nema yake ya fasa. Na yi ƙarya kike ba so na kike. Wallahi Sajida kin bani mamaki. Sajida yanda kin san kyawawan ƴan matan da saurayin ki yake gani. Yake rabuwa da saboda soyayya da kuke da shi. Wallahi na bace mai haka ba. Ka ji tausayi na. Dan Allah duk rintsi duk wuya kar da ka bar. Amma Musti, yanzu haka na kusa sauka. Wallahi na yi da na san tsayawa da kai a rayuwa. Idan ka bar ni na san ba zan mutu ba, amma zan kasance a raye ba tare da zuciya ba. Ina masifar son ka masoyi. Allah dan Annabi Abdul ka bar wajen. Ku gaba lafiya mu tafi mana ko? Me za ka ci da abin da abokinka ya mata ko kuma da me? Umar tun da na baka hakuri ka ki hakura duk abin da za ka yi kai. To ba dan wani ba.